Yawwa, yau topic ɗin da za mu yi karatu a kai shine ingausa. Yadda za a fassara Hausa zuwa Turanci, yadda za a fassara Turanci zuwa Hausa. Ka gane? Saboda English if you haɗa shi da Hausa babu mai ƙure ka. So repeat after me. Okay. Kamar bai ta abu da na faɗi. Yawwa. Masha Allah. Know me, know you. Know me, know you. Ba ni ba kai. Ba ni ba kai. Mouth of market. Mouth of market. Bakin kasuwa. Bakin kasuwa. Yawwa. Black stomach. Black stomach. Wato idan mu ce na ma bakin ciki sai ka ce you are doing me black stomach. Drinking shadow. Drinking shadow. Shan inuwa. Shan inuwa. No my water with you. No my water with you. Babu ruwana da kai. Babu ruwana da kai. Yawwa. Yanzu wannan nake so yanzu ka tashi ka faɗa min menene ma'anar airport da Hausa. Sai na cinye wannan, na wuce wajen ma wallahi. Na cinye waɗannan. Wannan airport. Airport da Hausa. Wato ko iskar tukunya. Ka ci sa'a ka ci. Ka sha bulala. Will you keep quiet?